a rayuwa ta wannan busasshen dabino na fara sani a matsayin dabino kafin na san wannan danyen dabino a matsayin dabino, kasancewar a birni na mafi akasar rayuwata. Lokacin da a islamiyya wata rana aka ba mu tarihin sahabbai da yadda suke iya cin dabino kwaya 2 ko 3 su samu gamsuwa na wani abu da ya shafi yunwa, su nake ta mamaki kasancewar wannan busasshen dabino wani lokaci ni kana na ci sai in ji kamar a cikin makori na ya makalkale. To amma bayan na san wannan danyen dabino a matsayin dabino, musamman ma wasu manya-manya da na taɓa cin karo da su wanda kuma ƙananun ƙwallo gare su na, to daga lokacin sai tunani na ya sauya, wanda ni kaina da nake a zamani kuma ba mutumin daji ba, na san ina ci 2 ko 3 na sha ruwa sai na ji gamsuwa daidai gwargwado. To wannan da yake na, amma kar ku ga fa ina zufa. Kun san likitoci sun ja kunnen mu akan ɗurawa cikin ruwan sanyi. To musamman ma yanzu da na kai azumi shine na ce to bari in sha shayi mai zafi kafin daga bisani an jima ɗora abinci. So wannan ne shine, amma game da magana